Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau na kawo mana hanyar da mutum zai download na WhatsApp normal akan wayansa. So ta yi zaka ga mutum zai ga WhatsApp normal ba sa bada dama ayi downloading din status direct da kan WhatsApp. To zaka ga mutum in yana da WhatsApp normal bai da damar da zai downloading din sa zuwa kan waya. Zaka ga kawai in aka sa status wani ya burge shi ma yana so irin dauko ya save nashi akan waya amma bai da damar da zai saboda bai san ma yanda ake ba saboda WhatsApp din basu bashi dama wajen yin downloading din sa kamar WhatsApp GB ba. Wannan dalilin ma na daya daga cikin dalilan da yake sa wasu ba sa yin shi WhatsApp normal din suke zuwa suke yin WhatsApp GB. To wannan hanyar da zan nuna mana za ta taimaka ma wurin in kana yin WhatsApp normal za ta taimaka ma wurin ka iya yin downloading din status din mutum cikin sauki ba tare da wani wahala ba. Dan ganin wannan hanyar ka bi wani har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta idan ka sabo ne a wannan channel mai suna fakutv ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zabo wal hakan shine zai ba da dama da zarar mun soki sabon bidiyo a sanar da kai sannan ka danna alamar like ka share ga sauran abokananka. Abinda zamu yi yanzu zamu je mu nemo a WhatsApp normal WhatsApp. Kamar yanda kuka sani wannan shine normal WhatsApp. Bara mu shiga. To already ga munan dama a wajen status din. Yanda kuke gani misali ga WhatsApp nan, nan status ne na WhatsApp. WhatsApp wanda suke daura. To misali kaga wannan ya burge ka ko kaga wannan hoton irin na kullun nan ya burge ka kana so ka dauka. To in ko duba din nan wurin ba za ka ga wajen da aka ce saving ba kamar yanda irin WhatsApp GB in ka danna nan za ka ga a gefe na kasa nan kirin ana iya sa damar downloading to amma shi wannan bai da damar downloading a nan wajen kawai sai dai ka gansa ka barsa. To wannan hanyar da zan nuna mana za ta taimaka ma wajen duk wani status da ka gani akan WhatsApp ɗinka ka iya saukar da shi cikin kwanciyar hankali cikin nutsuwa ya zauna a cikin wayanka ba tare da ka sha wani wahala ba. To ka bi wani har ƙarshen wannan bidiyon. Da farko za mu je mu nemo a Zenda. Za mu jira Zenda ta bude. Sannan ƙasan wajen Zenda in ka duba kowa ya sani a ƙasa. Nan ƙasa kenan. Nan ƙasa. Za ku ga wajen da aka sa hiya social da me da to MB fitiri. To amma mu wanda za mu ɗauka a nan social za mu ɗauka. Kana shiga social in ka duba za ku ga gashi nan a sama za ku ga WhatsApp, za ku ga Instagram, za ku ga Facebook, za ku ga Twitter. To abinda za ka yi a nan wajen abinda za ka yi kawai za ka zo ka danna wajen da WhatsApp yake. Kana danna wajen WhatsApp nan wajen za ku ga duk wani status da muka gan shi a kan WhatsApp gashi nan ya bayyana ta nan wajen. To yanda za ka yi connecting ɗinsa da WhatsApp ɗinka da ya zo kawai kana downloading ɗinsa abinda za ka yi in ka duba nan wajen. Za ku ga connected saman nan can sama za ku ga connected. To abinda za ka yi connecting din wannan Zendan da WhatsApp ɗinka ne domin duk wani status in ya zo ta nan wajen kana sauke shi gashi nan connected. Za mu danna wajen connected in ku duba gashi nan ga WhatsApp ɗinmu ga status ɗinmu na WhatsApp muka yi back bara mu yi back minimizing nan ɗin zuwa Zenda. Yawwa kuna gani gashi nan duk wani wannan abun kullun da nace mutum in yana so zai iya sauke shi akan wayansa. Kun gani gashi nan a nan wajen. To in ku duba gashi nan nan ƙasa shi ta nan gashi nan a ƙasan nan za ku ga wajen da aka ba da damar downloading. In ku duba gashi nan a ƙasa in ka danna za ka ga wajen da aka sa downloading ko kana yin haka yanzu already ko ya ma downloading din wannan hoton kullun akan wayanka. Ba ma shi ɗaya ba ko ma wani kala ne sai ka zo ka danna je talla ne bara mu fita mu ɗan yi back. Yawwa in ku duba gashi nan wannan in ku duba alamar mikin za ku gani kenan cewa mun sauke shi. Shi wannan ta ƙasarsa za ku ga alamar mikin ne. To gashi nan in wannan ne ma gashi nan yanzu ko wajen nan za ka zo sai ka danna gashi nan zai ce ma open kar ka danna wajen open ko ka danna wani gefe daga wayanka
kana danna za ku ga cewa yayi downloading din sa shi ma ya sauka kan wayanka ko ma wanda kala ne dai zaka sauke shi ya zama akan wayanka normally ba tare da wani matsala ba to duka dai anan muka kawo ƙarshen tutorial din nan kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV ka danna alamar subscribe sannan kai share ga sauran abokananka domin su ma su gane su amfana nagode.